Da farko dai daga ofishin shugaban ƙasa General Chani inda ya karɓi ziyaran ambasadan ƙasar Burkina Faso a Niamey ya ce ya zo ne don ya kai ma General Chani gaisuwa ta musamman ma daga Kaftin Ibrahim Traore sannan kuma su tantamna bisa abubuwa da suka shahi IS da ƙarfafa alaƙa tsakanin wayannan ƙasashen namu guda biyu. Daga wajen shi kuma Prime Minister Ali Lamin Zen ya karɓi ziyaran ministoci na ƙasashen IS na energy guda uku wanda sun zo ne Niamey a taro da aka yi na energy renewable kenan wanda za su diddiba su ƙara gani na cewa ƙasashen IS mu da kanmu ya zamu yi mu samu ingantaccen wutar lantarki da ma energy na duka komi da komi ko kuma harkar man fetur gaba ɗaya da sauransu ya zamanto cewa mu ne muke dogara da kanmu tsakaninmu. Daga Cote d'Ivoire ta yi zahi inda muka gani bayani ya hito na cewa fa Cote d'Ivoire ta buɗe ma Burkina Faso da Mali hanya ba tare da wasu shuruɗai ba su rika zuwa porkin Abidjan suna ɗaukan kayan su don su sauƙaƙa harkan kasuwanci. Abu ne da ya hito na cewa Cote d'Ivoire kamar Benin sun wahala sosai tunda suka ce wai sun hana ƙasashen IS zuwa ɗaukan kayayyaki daga porkin su kenan yin aiki da porkin su. Cote d'Ivoire yanzu ta gane na cewa abun nan ba gyara ta wanda kuke Cote d'Ivoire za ku ƙara bamu bayani na cewa ya ne halin Port d'Abidjan musamman ma da kewayewan Burkina Faso da Mali suka mai cikin rahotanni na cewa ƙasa ta farko wanda take sauke kayanta a ƙasar Cote d'Ivoire ita ce ƙasar Mali. To ta ne za a ce ta jaye daga abun. Alassane Ouattara ya gane da cewa wannan abun ba zai mushi daɗi ba yanzu wai ya zo ya ce dan ya sauƙaƙa ma 'yan Burkina Faso da Mali amma mun san da cewa dan ya sauƙaƙa ma kanshi ne. Zan mu gani daga wajen shi ma Patrice Talon yaya zai yi. Kafin mu je aikin sojawanmu na wannan sati da suka yi sai mu maganta bayani mai mahimmanci da ya hito a Tawa na cewa a cikin garin Tawa an hiddo bayani daga adekin garin Tawa na cewa za a takaita zarganiyan moto 'yan kabu-kabu kenan da 'yan adaidaita sahu da 'yan motuna wanda ake kiransu agwagwa mai buje za a tsakaita zarganiyansu a cikin garin Tawa kaɗai a Tawaville. An hana su fita daga garin Tawa kuma duk wanda ya taka dokan nan amma za a ci taron shi ko amshe mishi motan shi doka dai za ta haushi kenan 'yan kabu-kabu da 'yan adaidaita sahu da su agwagwa mai buje zarganiyansu za ta tsaya ne a cikin garin Tawaville kadai kenan dai babu hita daga garin Tawa don a tabbatar da tsaro a cikin Nijar. Daga Agadez kuma da karamcin man fetur kamar yadda muka gani matsala ta faru har ma labaru da bidiyoyi ka 'yan ƙasa suna hitawa a station suna cewa a Agadez wai masu station ba su ma sai da ma mutane in sun zo da mota ko da inji sai su rika sai da ma mutane masu budo. To gwamnan jihar Agadez shi da kanshi ya zamna da 'yan kasuwa musamman ma masu station don su tantana bisa wannan matsalan ya bayyana abubuwa da yawa na cewa 'yan station akwai wanda sai su rika sai da man su ga mutane masu budo kuma wanda suke zuwa kenan suna sai da ma mutane da tsada a bisa kan hanya. Sannan kuma akwai wani taka doka da suke yi da yawa a nan ne ya ce to an ɗauki doka na cewa za a hana sai da man fetur a cikin duka hanya kenan duka wasu masu sai da man fetur a bisa hanya in ba station ba ne an hana sai da mai a cikin duka faɗin Agadez. Muna ƙara maimaitawa na cewa gwamnatin Agadez da kanshi ya ɗauki wannan dokan na cewa an hana sai da mai a bisa kan hanya. Duk wanda aka kama yana sai da mai a bisa kan hanya a Agadez za a amshe mishi gaba ɗaya abun da yake da kuma har ma za a iya uqubantar da shi. An ba sojawa da force de defense da police kenan umarni gaba ɗaya don su tabbatar da cewa sun ɗauki wa'innan mataki.